kasar baban walida muradi babba ya ilahi karan abin da babu na gane ko da ihu ko ma da hun duka daya ne dan saman zan karshe da har na gane daya ne masanin sa mace babu shugabana babba rabba gadi salatai da zasu tarwasa komai wanda ba su da adadi ga shugaba mai komai a sako yayan sa sahabi ai mai mai ko kara mun baitukan kawai sai ta zuba Fatima na gaishe ki sanni sanni Kadima kin bani kara mun gane ina da nema kuma shirfa o ke kike rabon alfarma dan ki sar abba na ki Fatima kai ni gaba dan kai baban abba ban ciwo da kai ba shugaba na auliya ku shehu Tijjani uba so nake kai izini da shehu baban baba kara bashi ya ba mu dan mun isar dan babba sufa a sufofi da kai muke daga duba ya shehu sun gane kai ne a gaba sakon da kai yo na rike bazan kauce ba izali kara mun sai billahi na tuba assalamu alayka ya shehu kamil baba assalamu alayka baba muradi babba amsa mun baba ka kara tura ni gaba daga kai ban ji akwai makai nake so baba kallon ka kadai baba shi kansa sirri ne masana sun rasa gane wai baba wane ne sai dai kawai Allah domin da shi aka gane ran nan ma da na ganka sai na gane duka ba daga kai baban abba ban ji da kai ba baba in mun tara da babu sun zama babu to wai ya za ai a gane baba a babu na shafe komai tuntuni na ce babu ni da kai na fake kai nake ta nema baba shehu kamil kai ne kadai ka zamto da akwai a cikin zancen sai mu ware kai a cikin kai wanda bai gane batun sai wanda zai hangi akwai dan ku kowa ma babu sai rabbu na tuba babu kowa sai shehu mai raya rayawa in ya so ya kashe nan da nan ba a motsawa in ya so yanzu ya raya rayuwar rayawa dan ajin daya su za su gane ban saba ba shehu kamil ya janka bani tsantsar sanka dan mutuncin mamu da shi ne muradin ka ko ina ne gunji a gane ban da kamar ka da labarin na dame su mun an bakan gauba daga kai baban abba ban ji da kai ba ko ina da akwai shehu dan uwa da duba hasken sa ne ke motsa rayuwa mai yi gaba da a ce ba shi babu kowa mu dudduwa lamarin kenan yan uwa ku zo mai yi gaba kai ne kamun suna da an kira in amsa shehu kai ne gaske cikin batun ba wasa shehu kai ne tambaya shehu kai ne amsa ya shehu karani shehu turani gaba da san kare muka yanci shehu baban baba kai nake so baba da kai nake yin duba lamarin in ba kai ya shehu ba na duba kai ne da fa'ina jalabina baba kai kadai ne gaske bayan ka ban ji akwai ba duka kowa ma babu sai kai kadai baba kai ne ka zo farko kai ne a can gaba dukkan haka ki akwai kai akwai ne baba daga kai baban abba ban ji yau da kai ba daga kai baban abba ban ji yau da kai ba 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 daga kai baban abba ban ji yau da kai ba shehu ke rayawa tun babu rayawa ma daga shi ba kowa shehu an yi an gama zance na ka ne dan ba mu neman rigima gatan mai waka ya shehu kamil baba ka kamar auliya shehu baban walida zamanin nan irin ka babu dole in fada ka rike annabi mun rike ka ba da'in da godiya ba adadi gare ka baban baba ya canja rawa ta kan canjawa soyayya na da duwa sifa tana canjawa kuma dauko jarbi anan ake ganewa babu kowa sai shehu shine a can gaba zahiri da batini ai shehu ne mai zancen na riga na gane ku zo mu bude karatun zancen me baye da kurame cikin batun wanda zai gane sai wanda ke sau na gaba daga kai baban abba ban ji yau da kai ba shehu kamil baba shehu baban baba jagora babba shehu kai ni can gaba kai nake yin duba ni ban san wani ba sai kai ya baba harabar na karba shehu tura ni gaba shehu danna ni gaba mai san dan
bana ganin kowa kai ne gata na kai ne gadara na kai ne murabbi na kai ne masoyi na kai ne tunkaho na kai ne dabali na kai ne jalabi na kai ne sallah na kai ne azumi na.